To abinci fa ya sauka a Nijar gashi kuma yana bala'in tsada a Najeriya. Abin da nake so talakawa ku gane kenan. Shi soja duk tsadan abu so yake karya shi kowanne ɗan ƙasa ya zama zai iya siye. Ku fahimci magana. Shi kuma farar hula duk tsadan abu ba ruwansa da shi. Zai dan iya cire kuɗi ya dan so kaɗan ya sama wasu daga ciki kuma a karya abinci kowanne ɗan ƙasa ya samu shi ne zaman lafiyar ƙasa fa. Ya kamata 'yan siyasa ku gane duk hanyar da za ku bi ku karya abinci kowanne ƙasa ya zama zai iya cire kuɗinsa ya siya shi ne zaman lafiyar ƙasa. Amma ka ware ɗan kuɗi kaɗan ka siyo sai na kusa da kai za su samu wani ba ci gaba ne kuma ba soyayya bane ga talakawan ƙasar ku. Saboda haka ina masu dariyar Nijar yau ga abinci ya karye a Nijar kowane ɗan ƙasa zai iya siya. Mu kuma 'yan Najeriya sai dai ɗan siyasa ya ɗan ware kuɗi kaɗan ya siyo ya ba waɗanda ya ga dama a haka za a yi tafiya zaman lafiya ba za a zama lafiya ba. Amma abinci a karya shi kowane ɗan ƙasa ya samu shi ne zaman lafiyar ƙasa. Yanzu ga abin da cani yake na Allah saka maka da alkhairi. Mu kuma 'yan siyasa mu hidda su ɗauko kaɗan sama. Partager la direct ni ba ni kiransu ɗiyan ta'adda wannan mutanen ina kiransu ɗiyan shara ba ɗiyan ta'adda bane ɗiyan shara ɗan babban buru ba tawo za ku kawo hari contrôler maîtriser soja mu na tawa gwamna na alfahari da ku ko mu talaka na alfahari da ku tunda suka shigo aka ciko sai dan kan mutum biyar kawai in ba shayi ba iya shege ku hawo motuna ku tunkari hilin jirgin nan maciyan uwanku na cikin hilin jirgin nan macatan maza macatan wuyi Allah ya kwashe muku ruwan albarka ku bakake mu bakake kuna zuwa kuna kawo mana hari da saboda turawa ubangiji Allah bai zai ba ku sa'a ba Allah ya cire muku albarka ga baki daya da wanda ke sa ku da bai ba ku umarni talakaniyar sun yi karin ku muna hakan banza muna hakan wai sai kare uku na dare ka barai dama mun ce iyan bayu kuke iyan maciyata kuke yan asara ba yan ta'adda kuke ba iyan yunwa kuke 3h du matin contrôler maîtriser sai sojin Niger an yi contrôler su an yi maîtriser su cikin 30 minutes kuma an kama mutum biyar shagu an rike su rumus kuma duk uban da ya turo su sai mun ci uwar shi soja Niger ba wanda ake ba formation ba cikin zana bane ba na rantsi da Allah an ta'adda nan diyan asara ne ga daji suke shi bisa zana suke kwana shagu wallahi wani direba suka kama ya suka sako shi kwanakin baya ce saman zana suke kwana Allah ya tsire muku albarka zana ita an mantala su kuma inda suke aje motoci ba nan suke kwanta ba kace sai su aje motocin su wuri sai su kwana kilo 20 da motoci saboda ko shirki ne yawo bai ganin su kuna cin uwa ku kada ku ta kare soja mu ba warun ku bane